danna subscribe kana ka danna alamar kararrawa a YouTube channel ɗinmu Izideen Record TV ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora daɗaɗɗen waƙoƙi kamar waƙar. A ƙauna na mutu kifi yan uwa zan ba ki farin cikin da ba shi misaltuwa. Da kuma waƙar. Yanzu na gani ya so da ne a zuciya sannan ya ɗar sanar sai da ya sa na jijiya wacce nake so ce ta bar ni nake shan wuya da amana bai kama. Duk a cikin YouTube channel ɗinmu Izideen Record TV. Ai kallo lafiya. Na makaro tunda kauna na riko ni da ke mun dace Maryam sarauniyar 'yan mata. Tunda kauna na riko karki manta da batun farko gare ki kauna na riko zo ki tarbe ni da soyayya kaunar ki ce nayi da kowa na rufe santa a kalbi na san babu rana ta kowa zan fi kowa more samun ki gimbiyar 'yan mata. Izideen Record TV. Tashar kowa, tashar al'umma, tashar nishaɗi.